Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 14 ga watan Jumadal ula shekarar 1447 wanda ya daidai da 5 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban ƙungiyar Kiristocin Catholic na Abuja a fadarsa da ke Abuja a jiya Talata. Ko da dai fadar shugaban ƙasar ba ta bayyana dalilin ganawar ba, amma ana tunanin baya rasa nasaba da zargin da shugaban Amurka ya yi na cewa ana yi wa Kiristocin kisan ƙare dangi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabbin gidaje 100 da za a bai wa zawarawa da marayu da sauran mabuƙata kyauta a jihar Kaduna. Ministan kasafi da tattalin arziki da tsare-tsare Atiku Bagudu ne ya ƙaddamar da gidajen a ƙaramar hukumar Igabi, kuma ya ce za a yi a dukkan mazaɓu 8,889 a faɗin Najeriya. Wata babbar kotu a jihar Oyo ta bai wa INEC umarnin halarta da kuma sa ido yayin babban taron jam'iyyar PDP da za a yi ƙasa da makonni 2. Kotun ta kuma bai wa jam'iyyar PDP izinin gudanar da babban taron da kuma bai wa shugaban kwamitin taron damar ci gaba da shirye-shirye. Ƙungiyar likitocin haɗa magani a Najeriya PSN ta ce ta tabbatar da ci gaba da bai wa likitocin haɗa magani horo da ilimi da inganci don ƙyanƙyashe ƙwararrun masu haɗa magunguna a Najeriya. Shugaban ƙungiyar Pharmacist Ayuba Tanko Ibrahim ne ya bayyana haka a jiya Talata yayin da ƙungiyar ta buɗe babban taronta na shekara a Kano. Ya ce za su kuma tabbatar da an ci gaba da yaƙi da jabun magunguna a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya sun daƙile wani harin Boko Haram tare da kashe wasu mayaƙa 6 a jihar Borno. Mai magana da yawun dakarun rundunar tsaro haɗin gwiwa Uba Sani ya ce sun daƙile harin a jiya Talata da ƙarfe 4:30 na yamma a Malam Faturi a jihar. Duka taƙaitattun labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.